ina ma in zamani ne Jafaru sayyidina Jafaru dan uwan sayyidina Ali wanda manzon Allah ya ce masa Jafaru ashbahata kalqi wa khulqi kai kama da ni a halitta da dabi'a kawai sai tashi yana rawa ya ji dadi manzon Allah ya ce kai kama da ni a halitta da dabi'a to ina ma in zamani ne wannan da manzon Allah ya wannan bishara shehu kenan kaji tamannin shehu a annabi ba wai wannan shehu Ibrahim fa kenan kaji yanda yake kokarin ya zama a cikin hadarin manzon Allah bayan duk abin da Allah ya masa na mukami da malanta da gausiya duka baya ganin wannan me Allah zai masa ya zama Jafaru dan uwan sayyidina Ali to mu je in kuma ban samu wannan ba ina ma a ce wata rana ni ne kuran takalmin manzon Allah takalmin annabi inda zai taka ina ma ni ne kasan da takalmin manzon Allah zai taka ina ma ni ba mutum aka yi ni ba kasa aka yi ni amma wacce takalmin annabi zai rinka takawa shau kenan in ban samu wannan ba walaiti arakun ina ma in zamanni ne aswakin manzon Allah wanda manzon Allah zai rinka gogawa a cikin wannan bakin sa mai hadu da tsarki da kamshi da albarka wanda hakwaransa duka suna nan a jajjere duka shirya ne a tsakanin su da haske da kamshi ina ma in zamanni ne aswakin manzon Allah lil amini ga wannan amintaccen almubashiri wanda ya zama shine bashirin sallallahu alaihi wasallama